Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. To ki sani mijina babin suru bane, kuma karki kuskura ki ƙara tako min gida. Ta kai ƙarshen maganar tare da nuna mata yatsa, kafin Bilkisu ta ce wani abu, Samira ta ɗora da faɗin, wallahi Allah abu ɗaya ne zai hana in yi miki dukan alatsi na uwar mai ƙarya. Amma da ba don haka ba, da yau sai dai uwarki ta haifi wata. Kar ki sake zagin uwata. Bilkisu ta yi maganar cike da tsiwa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba muna sanar da ma'abota sauraron wannan shiri namu kamar yadda muka saba a kowane shiri. Wannan waka mai suna bugun ruhi za mu saka link ɗinta a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ga mai buƙatar ya sauke odiyon waƙan ko kuma ya saurare ta complete. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 58. A zafafe Samira ta mero da Bilkisu amsa tare da faɗin an zage ki ɗan uwarki har wata uwa ce da ta bar ‘yarta tana yawon gantali tana yawon bin hotel. Sosai maganar ta ɓata Bilkisu rai sai dai tsawar da Aliyu ya daka mata ne tare da nuna mata hanyar fita ya sanya ta yin shiru ba tare da ta yi magana ba. Aka ta fita sai dai hawaye masu zafi da suke bin kan kumatunta. Wallahi mijina ya fi ƙarfin iskancinki, ki je can ki nemi bansiraye irinki. Ko aure zai ba zai taɓa auren sauran wani ba, ya fi ƙarfin ya auri jagwalgwalo. A wannan karan da yakan Bilkisu kasa daurewa ta yi, ta juyo ta zuba wa Samira jiƙaƙƙun idanuwanta tana kallonta, ta ce mata, ni ɗin dai ko da kike kira ‘yar iska ‘yar akuya, to ki shirya nan gaba kaɗan, idan ban haife wa ubanki ‘yar akuya ba, to zan haife wa mijinki. Wannan jagwalgwalon kuma da kike faɗa, idan mijinki bai suɗe kwano ba to ubanki zai suɗe kwano. Insha Allahu na yi miki wannan alƙawarin, cikin su biyu sai na cika wannan alƙawarin. Ki tabbata kuma kada ki manta, ki ajiye wannan a cikin ƙwaƙwalwarki. Bata jira amsa Samira ba ta fice daga ɗakin hannunta akan kumatunta tana share hawaye. Aliyu ya koma ya zauna, ba Samira kaɗai kalaman Bilkisu suka doka ba, hatta shi kansa Aliyu kalaman Bilkisu sun daki zuciyarsa. Domin bai taɓa zaton fitowar waɗannan kalaman daga bakin Bilkisun ba. Samira dai kam kasa magana ta yi, illa kawai da ta wuce zuwa bedroom ɗinta. Laila ta bi bayanta hannunta ɗauke da Afnan. Gefen gado Samira ta samu ta zauna. Banda kumburi babu abin da Samira take yi, tamkar za ta fashe. A sanye ta ajiye Afnan a kusa da Samira, sannan ta samu gefen side drawer ta zauna, tana fuskantar Samira. Kin yarda abinci ta kawo masa? Ban yarda ba wallahi. Ni dukansu gabaki ɗayansu ban yarda da su ba. Abu ɗaya ne ya hana in yi mata dukan tsiya. Babana ya ja min kunne sosai a kanta, kuma kin ga ba a san za mu zo nan ba. Amma me yasa baban ya ja miki kunne a kanta? Wallahi shine abin da nake ƙoƙarin ganowa, amma na kasa gane hakan. Laila, kadda a ce yarinyar na soyayya take yi da dadina. Ta kai ƙarshen maganar ta a firgice. Ba mamaki idan har kin yi duba da maganganunta na ƙarshe. Ai kuwa wallahi da na yi sanadiyar rayuwarta. Ke Laila ta yi mata magana cikin tsawa ba tare da ta bari Samira ta ce wani abu ba. Laila ta ɗora da faɗin, ki raba kanki da maganar kisan nan, ki rufa kanki asiri. Ke dai yanzu mu yi abin da ya kawo mu bar wannan maganar, za mu tattauna ta idan mun fita daga nan. Mun fita zuwa ina? Gida mana. Laila ta bata amsa. Ai wallahi babu inda zani, na dawo gidan mijina kenan, a aiko min da sauran kayana. Cewar Samira ta faɗi maganar hankalinta kwance. Laila ta saki wata 'yar ƙaramar shewa tare da faɗin, a ina aka taɓa yin haka? To aiko yau an fara, mace fa na samu tare da mijina, kuma sai in fita in bar su tare? Allah ya kiyaye. Miƙo min magani na kawai ki je ki tattaro min sauran kayana. Kamar dai wasa amma haka Samira ta ƙi ƙasa ta ƙi fita daga gida. Haka Laila ta haƙura ta fito, a daidai wannan lokaci kuwa Aliyu ya tafi masallaci sallar la'asar. Ganin haka ne ya sanya Laila ta yi amfani da wannan damar. Wuf ta faɗa ɗakin Aliyu, ta warware gefen ɗinkin katifarsa kaɗan, ta zura wannan ƙaramar layar. Sannan ruwan rubutun kuma ta yayyafa akan kayansa. Bata fito ba sai da ta tabbatar da cewa ta yi komai daidai. Sannan ta fito daga ɗakin. Ana idar da sallar la'asar yana fitowa daga masallaci gidan su Bilkisu ya shiga. Damuwarsa shine ko tana can ta tayar da aljanu shi kuma bai sani ba. Ga mamakinsa sai ya tarar da ita a ƙofar ɗakin mama suna zaune ita da Nata suna shan magarya. Wannan ne ya tabbatar masa da cewa babu wanda ya san abin da ya faru. Kallo ɗaya ta masa ta mayar da hankalinta akan abin da take yi.
Shi ɗin ma sai ya tsaya kamar mai yin shawarar ya shiga ko kuma ya juya abinsa. Kamar daga sama sai ya ji Bilkisu ta ƙwalla wata iriyar ƙara wadda ta yi sanadiyar tattara dukkanin ahalin gidan a wurin. Dolen sai ya ƙaraso ya zuwa gurin da take a zube kamar kullum. Addu'a ya yi a cikin kofi, ya shiga watsa mata ruwan addu'ar a jikinta. A duk lokacin da ruwan addu'ar ya sauka a jikinta, takan saki wata iriyar ƙara. Ƙarar da ko da wani lokaci idan ta sake ta takan tsoratar da Hajiya. Zuwa wani ɗan lokaci ƙalilan kuma sai ta saki dariya, sannan ta fara faɗin. Idan ka shiga ɗakinka, ka duba cikin katifarka an warware ɗinkin katifarka, za ka ga wata laya an sanya maka. Sannan kuma ka duba kayanka, za ka ji su a jiki, magani ne aka sa maka. Tana gama faɗin haka, limshe idanunta ta yi tare da gyara kwanciyarta, wannan ya tabbatar masa da cewa mutanen nata sun tafi. Gaba ɗaya sai idanunsu ya koma kan Aliyu, domin babu tantama sun san da shi take. Ganin irin kallon da suke yi masa ne ya sanya shi ya fice daga gidan. Lokacin da Aliyu ya shiga gidan, Samira ce kawai zaune a falo tana ba Afnan nono. Kallo ɗaya ta masa ta mayar da hankalinta kan abin da take yi ba tare da ta kula da inda ya fito ba. Shi ma da ya shiga bedroom ɗinsa kai tsaye ya nufa domin yana so ya tabbatar da maganar da Bilkisu ta faɗa. Yana shiga ɗakin kai tsaye gurin kayansa ya nufa, ya fara taɓa su. Ga mamakinsa sai ya ji su da alamar laima. Kai tsaye kan katifarsa ya nufa, ya fara laluba katifar. Bai ɗauki lokaci ba kuwa ya lalubo 'yar ƙararramar layar da take cikin katifar. Ya fito da ita wadda aka nannaɗe ta da farin zare. Ya tsaya yana jujjuya layar yana kallonta. A hankali yake dudduba layar. Jin shigowar Samira ɗakin shine ya sanya shi tura layar cikin aljihunsa. Daga inda take tsaye ta tsaya tana magana da shi tare da faɗin, na kasa gaskata abin da na gani a gidan na Aliyu. Idan ka san kana sha'awar yarinyar nan, me yasa baka aure ta ba tuntuni? Amma sai ka rika cin amana ta? Shin tun yaushe take zuwa gidan nan? Ina can ina fama da jego, kai kana nan kana cin amana ta. Juyowa yana kallanta daga inda yake a tsaye, ya ci gaba da magana da ita cikin muryarsa marasa hayaniya. Ya ce ni komai bai taɓa shiga tsakanina da ita ba, idan na yi hakan ba ke na ci amana ba, mahaifanta na ci amana. Domin sun yi min dukkanin abin da mahaifa suke yi wa ɗa, ni ita ɗin ƙanwa ce a gurina. Ya kai ƙarshen maganar tasa tare da zama a gefen katifa da alamar gajiya kamar wanda ya aiki ya gaji. Komai nasa idan ya yi birge ta yake yi, yanzu ma hakan da ya yi matuƙar birge ta yayi. Ji ta yi soyayyarsa ta ƙara ninkuwa a cikin ƙirjinta. Jiki a sanya ta ƙara so dab da shi inda yake, kusa da shi ta samu ta zauna, ta ɗora kanta a kafaɗar shi tare da faɗin, ina matuƙar son ka. Don Allah ka riƙa kiyaye abin da zai sa zargi a tsakaninmu da ni da kai. Kansa ya kawar gefe tare da faɗin zan yi, ga mamakin ta ji ta ya ce mata, ki yafe ni game da abin da kika gani. Ta yi matuƙar jin daɗin hakan, hannunsa ta kamo, ta sanya nata a cikin nasa. Tare da faɗin cewa ya wuce babu komai, yanzu me yake damun ka? Kaina ne, ya ba ta amsa haɗe da ɗan ture ta gefe guda tare da miƙewa tsaye. Ita ɗin ma tsaye ta miƙe, irin kallon da take yi masa ne ya sanya shi cewa wanka zan yi, ba tare da ya jira cewar ta bai shige banɗaki. Ya jima a cikin banɗakin yana juya layar, a hankali yake ƙare mata kallo, tamkar mai son gano wani abu a tattare da layar. Kafin daga bisani ya zare kayansa, wanka yake yi, amma tunanin Bilkisu da abin da ya faru yake yi, da kuma abin da ta faɗa masa. Shin me hakan yake nufi? Ya aka yi ta san akwai layar da kuma maganin da aka sanya masa? Waye ya sanya maganin? Sannan kuma menene dalilin sanyawar? Wannan duk wasu tambayoyi ne da yake yi wa kansa, wanda kuma ba shi da amsar su. Sannan kuma bai san a ina ne zai samo amsar tambayoyin ba. Ba kuma shi da mai ba shi amsar su. Bai yi tsammanin lokacin da ya fito daga wanka zai ga Samira ba. Amma sai ya ɓoye mamakinsa. Ta bi hannunsa da kallo saboda yadda ta ga yana ɓoye hannun daga gare ta. Babu shakka idan har ba idanunta ne suka yi mata ƙarya ba. Layar da ta sanya masa a katifa ta gani a hannunsa. Me zan gani? Ta faɗa a hankali cikin zuciyarta tana bin hannun nasa da kallo. Tana zaune har ya ƙaraso inda take a zaune, ya shirya kansa cikin ƙananan kaya, riga da wando. Baƙin wando ya sanya mai taushi, sannan da farar riga, ita ma mai taushi. Bayan ya gama shiryawa ya feshe jikinsa da turare, sannan ya juyo ya kalle ta tare da faɗin, yanzu za ki tafi ne? Ina, ta mayar masa da wata tambayar. A maimakon ya amsa mata, layar da take cikin kayansa da ya cire, wanda suke cikin wardrobe, ita ya ciro cikin dabara. Ya tura a cikin aljihun wandonsa da ya sanya, sannan ya nufi hanyar fita. Ni fa na dawo kenan. To yayi, ya ba ta amsa daidai lokacin yana fita daga ɗakin.
ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta bi bayan shi. A falo ta cin masa a daidai lokacin yana tsaye yana kallon Afnan da ke bacci akan kujera tusita. Ki ɗauki yarinyar nan kar ta faɗo. Kai ina za ka je? Asibiti. Ya ba ta amsa kai tsaye. Tana kallon sa ya fice. Wani tunani ne ya zo mata. Ta yi saurin zuwa ta sanya ki a ƙofar. Ta shiga ɗakin nasa. Iya lalibanta ta kasa ganin layar da ta ajiye a cikin katifar tasa. Abin da ya matuƙar ɗaga mata hankali. Fitowa ta daga cikin ɗakin nasa ta nufi ɗakinta. Wayarta ta ɗauka. Lambar Laila ta lalibo. Tana kiran Lailan sai Lailan take shaida mata cewa suna hanyar zuwa gidan nata ita da anti. Tana nufin kishiyar maman Samira. Cike da mutuwar jiki ta mayar da wayar ta ajiye, ta koma falo inda Afnan ke kwance. Bayan fitarsa ya so zuwa asibiti kamar yadda ya shaida wa Samira, amma kuma zuciyarsa ta fi karkata akan ya biya gidan mama. Bai bawa zuciyar tasa kunya ba, ya bi umarninta. Yana shiga tsakar gidan babu kowa. Dama ɗakin Hajiya ba shigarsa yake yi ba sai inda dalili mai ƙarfi. A falo ya iske Natu tana assignment. Ita kuwa Bilkisu jotin ɗin exam ɗin da za su fara take yi, sai take jin wani iri domin kowane jotin ɗin da take yi sab ne yake yi mata. A yanzu haka da take yin jotin ɗin sai take jin kewarsa. To ga kaɗan daga cikin wani littafi da muke karantawa mai suna Asila, shi ma ku neme shi domin ya ba da citta. Bata tashi tsintar kanta ba sai ta yi arba da kanta a bakin wata tafkekiyar makabarta. Can daga ɗan nesa da ita ta hango dandazon tarin mutane, dukkaninsu sanye suke cikin fararen kaya, dakatawa suka yi daga nesa da ita, sai babbar su ce ta ƙaraso inda Inna Furera take. Fuska a tarɓine take kallon Inna Furera, sannan ta fara magana da ita cikin gwamamman yaransu ta ce mata, kina neman cusa kanki a cikin halwarmu, to ki yi ƙoƙari ki kiyaye, idan ba haka ba, za mu dawwamar da ke tare da mu. Inna Furera bin matar ta yi da kallo, tana ganin kamar ta san fuskar matar, amma kuma ta manta a inda ta san fuskar tsohuwar. Bata tanka mata ba, ta bi ta gefen matar tana ƙoƙarin wucewa. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV tare da sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.